Umar D. Mohammed. Ki nake nuni sahiba ki dube ni cikar burina da za a juyo ki kalle ni tun da farin garin kiki kare kisa tunanina duriya na yiwu abun a zuciya na damuna na ga ina bari abun a tashi yanayi mun barna har na yi shirin na turo miki wasiƙar ƙauna sai na yanke shawarar zan fada miki da bakina kan ɗabi'unki hakan ya sake nake ta tunana dan halayyarki wannan shi ya ja rayina ni na same ki babbar ni'ima ce a wurina kar ki ce a'a hakan ya sa raina yayi kuna babu tsammani babu zato sanki ya shiga raina ke nake duba ke ce hasken idanuwana in na kalle ki hakan yana sanyaya min raina ba na gajiya kallon ki safa da yamma da rana masoyiyata zan so ki gane dukan zance na ki aminta da ni lallai za na rike ki amana duk abin da kike so zan yi nike na baiwa kaina ni na same ki a duniya shine fatana dan kwana da wuce a san ki da alamu sun nuna ƙaunar kyalai da zuciya ta game jikina sai ki yarda da ni ki sa ranki da ke zan zauna burin raina na ganni gani gaki mai sona aiki na sona dan na sani ba ki sana rana dan hakan na gano idanuwanki kwarai sun nuna na aminta da ke da hukuri na muje mu zauna ni na yarda da ke na mika miki duk lamurana na baki kulawa a rayuwa fiye da ni kaina sai ki dube ni kar da ki ce mini sai wata rana ni da sanki nake tashi sannan da shi naka kwana na taho gani da sauri da ke zangana rana gare ki masoyiya ta ganuna kama kirki ki tafi da ni karki bar na rana har idan kika ce kin bar ni raina zai yi kuna sai da ke zan rayu sai ba ta farin ciki na ba ni canza ki ni ke nake wa baitoci na jiki nake fadi ya sayi ba bari begina ba ni in shakka don kuwa kin zama rabin jikina ya bar sona da ke rayuwa za ta gudana na yi kirari ba ni yin kari daga kina gama na tauraruwar mata